Barka da zuwa Gaskiya Wani TV. Na bar tafiyar Abba na koma Gawuna, cewar Ali Atok Madagwal. Ali Atok ya bayyana cewa shi yanzu ya daina tafiyar Abba ya koma wa Gawuna, sakamakon wasu matsaloli da ya fuskanta cewa akwai a tafiyar Abba. Ya bayyana hakan ne a shafinsa na Facebook. Alin da tsohon ɗan Kwankwasiya ne, inda a tenuwar bayar na an hange shi yana tallata Rabi'u Musa Kwankwaso da Abba gida-gida. Sai dai a wannan tenuwar an hangi Alin da shi da mazaje sun je wajen Gawuna, wanda a wannan lokacin har ake raɗe an ba shi miliyan guda ya ci ya suɗe shi kaɗai. Wanda wasu suke ganin dama kwaɗe ne ya kai Alin tafiyar Gawuna ba wai cancanta ba. Sai dai wasu suna ganin ai dama ita siyasa wankan zabo ce. Kana da dama ka yi jam'iyya ka fita a duk lokacin da kake so. Sai dai a kwana-kwanan nan an ji Alin yana martani ga rusaukin da Abba yake yi, inda ya bayyana su ne manya-manyan magoya bayan Kwankwasiya. Don haka duk inda ta yi kuskure sai sun faɗa. Don haka rusaukin wannan da suke yi kuskure ne. Sai dai bayan faɗin hakan mutane sun masta, inda yawancinsu suke cewa kai da rashin haƙuri ya sa ka gudu ka bar ladanka. Jim kaɗan bayan wannan an hangi Alin ya ɗora fotonsa gami da rubuta dodon tsula. Daga ƙasa kuma ya sa Gawuna is coming, inda Alin ya ringa shan zagi har daga bakin wasu 'yan APC. Ga kaɗan daga cikin comment ɗin da ya samu. Yasir ya ce insha Allah. Mudassir ya ce gaskiya gayan nan Madagwal an cika masa ajiyunsa da kuɗi. Kun san fashi Madagwal bai da kunya da tarbiyya, domin shi akan kuɗi zai iya cin mutuncin kowa ko da ko baban shi ne. Shamsu ko ya ce masha Allah amin summa amin. Nasiru Idris ya ce dan wahala ya lalabo zai yi son kai. 'Yan Kwankwasiya sun ranfo shi. To APC ma idan ka dawo uwarka za mu ci. Umar kwa cewa yi marasa lafiya dai na gida da na asibiti muna musu fatan Allah ya ba su lafiya. Kamar da kwa cewa yi dan shegiya kawai. Ku ma fa da laifin ku TikTok. Mutum ya da 'yan sana'arsa yana ɗora bidiyonsa a YouTube ya dan samun 'yan dalolinsa 100-150 duk wata. Sai TikTok ya zo ya shigo. A kashe YouTube. Gaba ɗaya yanzu hannuni mun daina samun kuɗi a YouTube. To, mu da yake muna da dabaru da yawa kuma muna da sana'o'i da yawa sai muka samu wasu sana'o'in muka ci gaba da yi maimakon mu zauna mun daina samun kuɗi a YouTube. Tunda gaskiyar magana TikTok ya zo ya kashe YouTube. To shi kuma wancan bayan Allah sai rasa inda zai je. Gashi nan YouTube din an dan daina samun kuɗi da yana dan ɗora dan bidiyon sa ya dan samun kuɗi to sai ya ce bari ya shiga siyasa tunda ya ga mutane da yawa ga su rararan ga su sarkin waka nan ga su waye duk sun yi kuɗi da siyasa to bari mu shiga siyasa. Bawan Allah ka aka shiga siyasa, bayan an shiga siyasa an ɗauka siyasa ana zuwa ake samun kuɗi, aka yi ga ba a samu kuɗin da ake so ba a san sai an yi haƙuri ba, sai aka ce to ai tun da haka ne APC ake zuwa to bari a je APC anan ake samun kuɗi. Ana zuwa APC ɓangaren Gawuna Garo to sai aka fara baka da miliyan 1. A miliyan 1 nan sai aka cuci wanda aka ba wa miliyan 1 su raba, aka cuce shi aka gudu da miliyan 1 duk nan ana son a yi arziki ne. Bayan an gudawa da mutum miliyan 1 sai Allah ya ba wa Abba Kano, da Allah ya ba wa Abba Kano sai aka ce a to ai tun da haka ne ai ga gwamnati bari zo in tafi da gwamnati maybe zan samu kuɗi tunda shi kuɗi yake nema. Shi kuma mai girma gwamnan jihar Kano Abba gida ba ta shi yake ba tunda mutum ne wanda ba wai jama'a bane a ransa, shi kawai duba yake yi ya ga me zai samu menene makomarsa. Ya ga Abba mai girma gwamna ba zai tafi da shi ba to sai ya ɗauki ɓangaren adawa sai ya fara yin adawa yana cewa wai ana rushe-rushe fake da guzuma yana harbin karsana. Kuma shi wannan rushe-rushen da yake magana ƙarya yake yi ba ransa ne yake ɓaci ba, yana yi ne saboda ya samu taliya abinci. Kuma akramukumullahu wannan abincin naka ba zai taɓa samuwa ba. Za ka yi ta ihu kana ta harara a cikin duhu. Ku kuma 'yan Kwankwasiya wayanda kuke damuwa da wannan din yana magana yana na waye ku daina damuwa da shi, minus ne, harara yake yi a cikin duhu, ba abin da zai kara ba abin da zai rage. Kusa idan mutum yana harara a cikin duhu ba ma a san yana yi ba to ku bar shi ya ta iwunsa har ya gani mutane masu daraja sun yi arziki sun yi komai a gabansa, shi kuma yana ta ihu yana ta haushi. Kusa idan kare yana haushi kyale shi ake yi, to saboda haka ku kyale shi yanzu ya koma Gawuna is coming. To
to ba matsala za ku ga ya dawo ya kuma canza wani abu. Saboda duk wanda ya zauna a karkashin sa shi karshe sai ya zo ya zage shi. Ya zauna a karkashin Alinu ya zage shi, ya zauna a karkashin Zango ya zage shi, ya zauna a karkashin Aminu Saira ya zage shi, ya zauna a karkashin mutane da yawa ya zage su. Haka yake. An wuce lokacin da wani zai zo yana mulki a jihar Kano ya dinga rushe dukiyoyi da kadarorin al'umma ba bisa ka'ida ba da sunan wai yana kwato matalaka yanci. So wannan kuskure ne kuma ni na fito na yi magana na kalubalance su. Hassada ba namu bane ba. Maganar an yi ma abu su shi ce nan kwankwasiya ba za su zama masu yafiya ba za su zama mutane waɗanda in an musu abu za su iya dannewa su yi hakuri ba tunda Allah ya riga ya bada nasara. To Malam Sharfaɗi abinda mutane nake so su fahimta nan shine mu dai mutanen Kano mutane ne wanda Allah ya riga ya bamu yanci. An wuce lokacin da wani zai zo yana mulki a jihar Kano ya dinga rushe dukiyoyi da kadarorin al'umma ba bisa ka'ida ba da sunan wai yana kwato matalaka yanci. So wannan kuskure ne kuma ni na fito na yi magana na kalubalance su. Hassada ba namu bane ba. Maganar an yi ma abu su shi ce nan kwankwasiya ba za su zama masu yafiya ba za su zama mutane waɗanda in an musu abu za su iya dannewa su yi hakuri ba tunda Allah ya riga ya bada nasara. To amma tunda suka ce wannan abin za su yi, ka san addu'ar wanda aka zalunta Allah baya barinta. An je an fito da mutane da mata da 'ya'yansu da mai gida ana kokarin a tozarta shi a rushe masa dukiya. Ina so a nan nake son in ja hankalin talakawan jihar Kano musamman 'yan uwana talakawa. Mu cire hassada a cikin zukatanmu game da masu kuɗi. Da talaka da mai kuɗi duka Allah ne ya halicce mu. Kuma ba lallai ne dan kaga mutum da arziki ka ce wai ai ɓarawo bane ba. Baka san hanyoyin da ya biya samu kuɗinsa ba. Ni nan a nan Sharfaɗi mutum ne wanda ina da sana'a kalla ta fi guda 10 wacce nake yi. Ba wanda ya sani kuma kowace ina samun alheri daidai gwargwado. So babu yanda za a yi a sa an saka mutane siyasar gaba da juna, ƙiyayya wa masu kuɗi wanda bai kamata ba da sunan wai siyasa. Wannan ba siyasa ba ce ba, wannan neman haɗa fitina ne a jihar Kano wanda yanzu gashi abin yana nema ya shafi talaka. Me ya shafi talaka? Yau jihar Kano da me muke dogaro da shi? Da kasuwanci ne. Yau in aka rusa kasuwanci a jihar Kano, mutanen jihar Kano ba su da wani abu da za su iya yi. Kuma gashi nan burbushinsa ya fara faruwa. Saboda yanzu Kano ta tsaya cak. Kwari da duk inda aka je aka yi wannan rusau din muna gani gashi nan a social media duk 'yan kasuwa kuka suke yi. Saboda an ruguza ana neman a ruguza kasuwanci a jihar Kano. Ba na jin akwai gwamnan da zai fito daga jihar Lagos a ce wai an samu irin wannan matsalar ya je yana rushe wa mutane inda za su ci abinci. Yanzu shagunan da aka rushe na masallaci guda 500 ya ishi a ba 'yan jihar Kano mutum 500 su yi aiki a gurin talakawa, sai an ninka mutum 1000 ko 1500 wanda za su samu aiki. Akwai wanda za su zo gurin su dako su samu. Saboda haka an zo da gurbatacciyar siyasa jihar Kano wanda mu ba za mu ci gaba da zama a cikin wannan yanayi na wannan siyasa ba, tunda mu ba a haka muka ɗauki layin siyasa ba, mun ɗauka layi ne wanda za a zo a taimaki al'umma kuma a ajiye gaba a gefe. Yau duk wanda aka zaba a jihar Kano babu ruwan Allah da tambayar kawai cewar ai APC kan mulka ko PDP ko Abga. Idan Allah ya tashi kama Abba zai kama shi ne ya mulki jihar Kano gabaci ɗayanta. Babu magana wai wane ya yi ni wane bai yi ni ba. Ba haka ake siyasa ba. So ni ina ganin wannan hanya ce ta ruguza jihar Kano wanda idan an ruguza jihar Kano dama a Najeriya banda Lagos sai jihar Kano. A ce Yarabawa sun fi mu dabara sun fi mu tunani. Yau ka ɗauki mai girma shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmad Tinubu tun da ya ci zaɓensa wanda ya fara kai wa ziyara ma gwamna ne na Rivers na PDP don ya gyara alakarsa da duk sauran jam'iyyu. Ba fitina ya zo yi da mutane ba, ya zo ne ya taimaki ƙasa ya taimaki 'yan ƙasa. Amma gashi na an ce yana ta dakatar da makusantan tsohon shugaban Muhammadu Buhari. To ai duk wanda aka samu da laifi wanda bai kamata ba ai dole shugaban ƙasa ne ya dakatar da shi. In an samu kana nan in an sa kana nan a dawowar da kai cikin kwankwasiyar ko kuma ka raba kafa. Ni yanzu gaskiyar magana kwankwasiya har sai sun je sun gyara zukatansu tukunna. Dan ni ba na hasada kuma ba na yi wa kowa hasada.
kuma ni ba zan ci gaba da zama a cikin mutanen da suke hassada da masu arziki ba. Duk wanda ka gani da arzikinsa Allah ya ce halittarsa. Amma wani zai talaka ce menene abin hasada in sun ce a dawo da mutanen Kano wuraren da mallaka. Talaka idan bai ba Allah ba babu ruwan Allah da shi. Ina daɗa kira ga al'ummar jihar Kano, talakawa ɗan uwana mu koma zuwa ga Allah. Duk abin da za mu nema a gurin Allah. Kar ka ɗaura mai kuɗi ka ce wai shi ya hana ka samu. A'a, yanzu kana gani malam Sharfaɗi taimako yana nema ya zama matsala a ƙasar nan. Masu kuɗi tsoron taimakon talaka suke saboda talakan suna musu wasu abubuwan wanda ba sa so. Kuma ni na yi analysis ina na gano mutum biyu ne matsalar Najeriya. Da munafukai da kuma 'yan sihiri, saboda su suke zuwa suna gaya mutane ƙarya da gaskiya suna kwaratan al'umma. Ya kamata lokaci ne yanzu na faɗan gaskiya, lokaci ne da ya kamata mutane su gane gaskiya. Duk inda aka yi ba daidai ba, jihar Kano jiha ce ta cibiyar kasuwanci. In aka ruguza jihar Kano, gaba ɗaya arewa aka ruguza. Shi yasa gabaki ɗaya wannan matsalar ta jihar Kano ta karaɗa Najeriya. Ko ina ka shiga lungu da sako maganar wannan abin ake yi. Saboda yanzu babu wasu baki, duk ƙasar dukkanin da kaga ya ci gaba da baki ya ci gaba. Yau in aka ce baki ba sa shigowa jihar Kano, Kano tsayawa za ta yi cak, ba wani kasuwanci da zai motsa. An kassara mutanen Kano ko ba a kassara su ba. So saboda haka mu ba za mu yadda a kassara Kano da mu ba, ba za kuma mu yadda a kassara kowa da mu ba. Mu ba ma kowa hasada, kawuna kuma da yardar Allah da sanata AA Zaura, yanzu ka ɗauki sanata AA Zaura. A jihar Kano ba a taɓa ɗan siyasa wanda ya taimaki bayan Allah ya taimaki al'umma ba. Hatta 'yan adawan ni ina da sanayya AA Zaura na gani a gabana har kwangila ya sha ɗauka ya ba su mai aiki. Amma da kiyayya ta tashi ta siyasa, yanda ake amfani da harkar siyasa a jihar Kano ana lalata mutum mai daraja. Aka zo aka tsagawa aka yi wa AA Zaura sharrin dan damfara ne, dan dai a sa mutane su kishi, dan a sa mutane su tsane shi. So da yarda Allah ina daɗa jiran jama'ar jihar Kano su gane siyasa ba hauka ba ce, ya kamata su gane menene siyasa. Yau a ce AA Zaura bai taɓa riƙe wani mukami na siyasa ba, baka isa ka zo ka ce ga kuɗin da ya sata ba. Kuma idan Allah ya tashe ka ranar gobe ciyama ya ce nuna min inda AA Zaura ya saci kuɗin wani, ba ka da shaida ba ka da hujja. Inda AA Zaura ba mutumin kirki ba ne, bayan da za a yi ya zo ya dinga taimakon addini a jihar Kano, ya dinga taimakon bayan Allah. A zo a ɓata mai siyasa a ce wai ɗan fuwan ne saboda wata buƙata ta siyasa. Ana ɓata mutane masu mutunci. Duk duniya ba wanda baya saban Ubangiji, ba wanda baya yi ma Allah laifi. Kuma Allah da kansa ya ce idan ka min laifi in ka nemi in yafe ma zan yafe maka. Amma a Kwankwasiya ba a yafiya. A Kwankwasiya sun ɗauki duniya duk kawai kamar sun zo ciyayya da jama'a ne. Yawwa wannan fita da ne na goma bangaren gawuna da mai girma sanata AA Zaura, kada mutane su kalubalance ni su ce ai na yi butulci. A siyasa ba a butulci. Ni koyi ne da mai girma jagora injiniya Dr. Rabi Musa Kwankwaso, saboda shi ne ɗan siyasan da PDP ba abin da ba wa Kwankwasa ba. A PDP ya zama gwamnan jihar Kano har sau biyu, a PDP aka yi mai defense minister, a PDP aka ba shi ambassador, a PDP ya zo ya dawo ya bar PDP ya dawo APC, da ya dawo APC aka yi mai sanata, ya zo ya bar APC ya koma PDP-sa, daga baya kuma ya zo ya kirkiri kungiyar NNPP. Saboda haka ni koyi ne da shi, mu dama 'ya'yansa ne, saboda haka koyi muka yi da shi.